Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saƙon ta'aziyata ga 'yan ƙasar Mali akan rasuwa da suka samu ta babban mai iko a ƙasar, wato ministan tsaro Sadio Kamara, da ya rasu a harin farko da 'yan ta'adda sun kai a gidansa, da ya yi sanadin rasuwarsa. To muna mashi fatan Allah ya mai gafara, Allah ya sa ya yi shahada insha Allahu, kuma ya ma yi shahada tunda akan kare ƙasarsa ne, kare al'umma kuma musulmai ya rasu. To muna mashi kyakkyawan fata, muna mashi zato insha Allah ya yi shahada, domin duk wanda ya mutu a fagen daga domin kare al'umma, domin kare rayukan al'umma su samu kwanciyar hankali, su gudanar da al'amura, to ana sa ran kawai ya yi shahada. Allah ya sa kwanciya hutawa ce. Jan hankalin 'yan uwa na Mali da Nijar, Burkina Faso shine yau ba rana ce ta tsoro ba, rana ce ta tsayawa tsayin daka. A yau ana ƙoƙarin gwada mu, ana kallon ko za mu rabu, ko za mu yi rauni, ko za mu miƙa wuya, amma amsar mu ita ce a'a, ba za mu rushe ba insha Allah. Mu jama'a ne masu tarihi, mu ne zuri'ar jarumai irin su Modibo, Keta da Thomas Sankara, waɗanda suka nuna mana cewa 'yanci da mutunci ba roƙa ake ba, ana ƙwato su ne da jajircewa. Amma mu fahimta sosai, ƙarfin ƙasa ba makamai kaɗai ba ne. Ƙarfin ƙasa yana cikin haɗin kan jama'a, gaskiya da adalci, ilimin matasa da jajircewar kowa da kowa. Kowa sai ya kawo gudunmuwarsa, kuma kowa sai ya dubi alƙibla guda. Idan muka haɗa kai, babu wanda zai iya karya mu. Idan muka rabu kuma komai zai iya rushewa, komai ma zai iya faruwa. Don haka yau ina kira gare ku, ku manta da bambance-bambance, ku manta da ƙabilanci da rikicin na cikin gida, ku tsaya tsayin daka a matsayin al'umma ɗaya. Mali, Nijar da Burkina Faso ba kawai maƙwabta ba ne, mu jini ɗaya ne, makoma ɗaya ce, burinmu ɗaya ne. Dole ne mu gina ƙarfinmu, mu ƙarfafa tsaronmu cikin hikima da tsari, mu gina tattalin arzikinmu da kanmu, mu tallafa wa junanmu ba tare da wata shakka ba. Amma kada mu manta, nasara ba ta zuwa da sauri kai tsaye. Nasara tana zuwa ne a hankali a hankali, kuma tana zuwa ne ga waɗanda suka haƙura, suka jajirce, suka ƙi miƙa wuya. Yau muna fuskantar ƙalubale, amma kuma gobe za mu iya tsayawa a matsayin ƙasashe masu ƙarfi idan muka yi aiki, muka jajirce. Saƙo na ƙarshe gare ku shine, kada ku ji tsoro, kada ku yarda a raba ku, kada ku manta da kimarku. Ku kasance masu lura, masu hikima, masu haɗin kai, domin makomar Afirka tana hannunmu. Allah ya ƙarfafa mu, ya ba mu zaman lafiya, ya haɗa kanmu. A nan zan yi muku sallama. Ni Suleiman daga ZTV Hausa News, da wannan zan ce muku ma'assalam.